Allah muku hakuri Allah muku hakuri Allah wallahi tallahi ban da kokobo wallahi ban da kokobo wallahi ban da kokobo ban da wannan abin da kuka karba a guri na rantsa da Allah ban da komai wallahi ba kone ni ma a garin nan wallahi na rantsa da Allah ban da wai Allah muku hakuri dan Allah da muku hakuri dan Allah ku hakuri Allah muku hakuri Allah yaro ina son taimako amma ina jin tsoron ko kai da masu motar nan haɗe kai ne ƙungiyar ku guda. Wallahi ban san su ba ban taɓa ganin su ba shigowa na garin nan kenan na tare motar domin su kai ni masauki ban sani ba ashe miyagu ne amma fa kabu ka sanu ubangiji Allah ya sa dai ba su yi ma warwasu ba. To ba su mun warwas ba da yake sun bar ni da raina amma banda wannan kayan da ka gani a jikina gaba ɗaya jakana da na shigo da shi da kuɗi na gaba ɗaya sun kwashe. To zo mu je cikin tasha zo mu je cikin tasha. Na gode Allah. Duniyar nan ba duniyar nan yanzu cike take da miyagun mutane sanu. zauna bismillah. To kai yanzu bawan Allah daga ina kake? Dan ni dole in tambaye ka saboda tsakani ga Allah hankali na bai kwanta da kai ba. Yanda naga Salman ne daren nan ba motsin kowa gari daga ni sai kai. Wallahi baba ba mugu bane ni. Daga nesa nake kuma shigowa na garin nan kenan na haɗu da wannan jafa'i. To ya zai na zaka? Babu, saboda babu inda na sani. Na baro garinmu ne da niyyar zan tafi neman wani muhimmin abu. Wannan garin shine gari na 5 da na ziyarta, amma kuma garin nan da na shigo shine gari na farko da na shigo a rashin sa'a. To ba zan tsawaita tambayar ka ba, saboda haka ban sani ba ko ka iya cin ɗan kingin abin da na rage. Ci kai sosai ma, ai a inda nake ji na ɗin nan babu abin da ba zan iya ci ba. Ka ci gaba da ɗan abin nan sai in je in gewo kamar in dawo. Amin, amin, to madalla. Wannan ai ya tafi, ya gama da zai ne kenan. Ai ko gwaggon buri aka yi wannan aiki sai ya sheka balantana mutum wanda girmansa bai fi karfin kofa ba. Yanzu aikin gama ya gama, kowa ya fara tunanin inda zai canja dalolin shi kawai. Shine Kai to mana ka wani tsame kai. Kai kana tunanin in banda wa kake tunanin zai gama a nan gurin? In banda mahaukaci wa zai shigo tashar nan a cikin daren nan?
amma kai malam daga ina kake da wannan irin talatalan dare haka? Wallahi matafi ne, shigowa na garin nan kenan, amma kaman ban shigo garin bane da kafar dama ne, ko kuwa a'a sallama ne ban yi da bismillah ba. Kwata-kwata awa na 2 a cikin garin nan da shigowa, na yi su ne a cikin masifa da tashin hankali. To amma dai ni anan da zan baka ko? Na in ka bar ni anan ina zani, ba inda na sani, ban san ko ina ba sai inda ka sauke ni. To ni dai a gaskiya na maka duk wani iya taimako na. Ni yanzu daga nan daga ganin sai zan wuce gida ne. Dan Allah ka taimake ni kar ka bar ni anan, saboda idan ka bar ni anan za su iya zuwa su iske ni anan gurin, kuma kaga duk nan gurin babu inda zan buya. Amma na fahimci abin da kake gudu. Kana tunanin wataƙila ko tare muke da su ko ba ni da gaskiya. Na rantse maka da Allah, wallahi baƙo ne shigowa na garin nan kenan. Ka yarda da ni dan uwana, ka taimake ni. Na tabbata in ka taimake ni mahalicinka ba zai bar ki haka ba, zai taimaka maka. Amma a ce kana matafi haka ko ɗan kalle da babu a hannunka, ina kayanka suke? Wallahi da kayana na shigo. Motar da na shiga na farko ne barayi suka bubbuge ni suka kwace kayan. Baka ga fuska na ba duk inda suka duddoke ni? Tarin maganganunka masu kama iri ɗaya sun kasawa na yadda da kai, amma sai dai zan taimake ka, zan kai ka gidanmu don ka ga dama ka cuce ni kai da Allah. Ina tabbatar maka ba za ka ga komai a tare da ni ba sai alkhairi. Ka taimake ni dan Allah. Lafiya lau. Wannan bawan Allah bako ne, ya zo nan garin ne kuma sai kuma dare ya masa, sai kuma aka yi rashin sa'a sai ya haɗu da wasu mugayen mutane sun so su dan cutar da shi. To zai zauna da kai a nan, zai kwana a wurinka zuwa da safe zai tafiyarsa. To shikenan ka ji ko? To shikenan sai a duk lokacin da na ga ka irin wannan shigar ba ni da buƙatar tambayar ka inda za ka je. Yau kwana 3 kenan ban ganta ba Hajiya, ko duk da yake na san dai ganin nata shi ne kaɗai rabona, duk da bana samun wani tattausan lafazi daga wurinta. Kada ka damu Ismail, ka ci gaba da farautan abin da kake so, sannan ka yawanta addu'a na neman zaɓi. Lallai nasara a kullum tana tare da mai addu'a. Na gode Hajiya. Ɗazu Hajara ta kai wa Hamisu abinci, sai ta tarar da shi da wani bako. Har Hamisu ya ce a ƙaro musu abincin yana tare da bakonka. Haka ne fa, jiya da daddare lokacin da nake dawo daga wurin dinan Buhari sai na haɗu da shi. Lokacin na ga wa'yansu kattai suna binsa da gudu suna neman su hallaka shi. Subhanallahi, da fatan dai ba su yi masa rauni ba. A'a, ni ban dai ga wani rauni a jikinsa ba, sai dai da alaman ya gaji kuma gajiya matuƙa. Bai kamata ka bar shi a wajen masu gadi ba. Muna da ɗakunan baƙi birjik a gidan nan, me yasa baka shigo da shi ciki ba? Ban taɓa ganin sa ba Hajiya sai jiya, kuma yanda na tsince shi a cikin wani hali na ganshi, zuciyata ta kasa amincewa da shi. Ko da ke ma kin san ba zai yi in shigo da wani mutum ɗauko shi in kawo shi cikin nan gidan ba tare da na sanar da ke ba. Gaskiya ne, idan ka fita ka ce a shigo da shi cikin gida,
tayu yana da buƙatar neman taimako, kaga in muka bar shi ya tafi ba mu san hannun da zai faɗa ba. To shikenan Hajiya, in na fita zan ce Hamis ya shigo da shi, amma Hajiya da Allah ina so ki min addu'a sosai zuwa inda zan ci. Addu'a ta tana tare da kai a kullum, ko dare ko rana. Ina maka fatan alheri. Ni wannan zuwa tafi, in na fita zan shigo da shi, zan ce a shigo da shi. To shikenan. Sai na dawo. Yawa sai ka dawo. Ya gajiya, sannu fa. Gaskiya fa na gode matuƙa da abin da kama, kuma har abada ba zan taɓa manta da kai ba, tunda banda Allah ya haɗa ni da kai da ba lalle bane yau kawar haka da safiyan nan. Gaskiya na gode sosai. Ba komai malam. Ni sunana Ahmad. Ok, Ahmad. Ni sunana Ismail. Yanzu nan ma da gani ina sauri ne sosai wallahi. Amma duk na ba mahaifiyata labarin duk yadda aka yi maka da kai don ma tana son ganin ka. A'a ni ba ma tana shiga ciki ba ai. Zama na anan gurin da Malam Hamisu gaskiya na ji daɗin zaman sosai. Ai ka san Malam Hamisu mutumin kirki ne sosai, amma a gaskiya ya kamata a ce ka ansa kiran Hajiya sosai. Kai ka tashi kai shi wurin Hajiya a ciki, tana nan a falo tana jiran ka. Yawa bari mu fita. Da shige sai na dawo. Ya kamata a ce ko da ni ce na mutu yanzu kin haƙura kin daina kukan mutuwata. Haba Aisha, idan da za ki zub da hawaye lita 1000 Ibrahim ya riga ya mutu ba zai dawo ba. Na yi maganan nan har na gaji akan ki daina kukan nan ki ci abinci, amma sam kin ki? Umma ya tafi. Ibrahim ya tafi ya banni. Ya banni da tsananin tunaninsa a zuciyata. Kuma ba ni da wani tunani sai na Ibrahim. Idanuwa na ba su yi laifi ba, don sun zub da hawaye akan rashin mutumin da suke so tsakani da Allah. Sai ki ci gaba, tunda kina tunanin kukan da yake zai da miki da shi, ko kuma zai rage miki bakin cikin da yake cikin zuciyarki. Sau nawa aka mutu aka haƙura, aka ci gaba da ci da sha, aka dangana da ƙaddarar da Allah ya aiko. Kyauta ba, ban ga dalilin da zai sa ki ci gaba da wulakanta yaron nan ba. Ai a yanzu da ba Ibrahim, ba ki da wani zaɓin da ya wuce Ismail. Shi ma yana da duk wani dalili da za a so shi. Karbi ki ansa. Umma ni ban san ji muryarsa. Ki karba ki ansa. In kin ga dama ki zage shi. Ungo, amma dole sai kin ansa wannan wayar. Assalamu alaikum. Na'am. Naji. Na ce naji ko? Kin ji me? Yana kofar gida. Ki tashi ki je ki same shi. Na gaji da wannan wulakancin naki. Aure zaki. Ba za ki zauna kullun kina tuna wanda baya nan ba. Je ki wanke fuskar ki. Ki je ki same shi ko ma ki shigo da shi cikin falo.
Ƙawata, abin da kika kasa fahimta a kaina, ni ma na kasa fahimta. Shin menene dalilin da yasa nake son Ismail? Na kasa ganewa. Za ki ga kamar ban fahimce ki ba. To wallahi ni kaina na kasa fahimta kaina ta wannan bangaren. Amma na tabbatar ke mai hankali ce. Hankalin da zai iya rarrabe abubuwa a yayin da suka tunkaro shi. Sai ki nemo wa kanki da kanki mafita. To wallahi ta nan bangaren dai na gaza yin haka. To ala kyauta. Amin ya rabe. Ni zan koma ƙawata. To ki gaida gida. Shi kenan za su ji ƙawata. Na gode. Ta gaida Saji. Ganinka da nai ya bayyana min hoton duk abin da Ismail ya faɗa min. Irin wahalar da ka sha, Allah ya kiyaye. Allah kuma ya kare mu da sharrin azzalumai. Amin umma. Allah ya saka da alkhairi. Kafin a kai ka ɗakinka, zan so in ji daga inda kake saboda zuciyata ta kwaɗaita da son jin labarinka. Labari mara daɗi, mai cike da rashi da tashin hankali. Babu abu mafi muni irin ɓacewan ɗan uwa, ɗan uwan kuma na jini mafi kusanci. Hala ɗan uwanka ne ya ɓace. Abin da ya fito da ni kenan daga gida. Dan uwana ne ya ɓace, dan uwana na jini wanda muke ciki ɗaya da shi, uwar mu ɗaya uwan mu ɗaya da shi, wanda idan baya kusa da ni sai in je na rabi nake ban cika mutum ba. Dan uwana abin alfahari na. Ba shi da lafiya ne? Lafiyarsa kalau, ba mu san a wace nahiya yake ba a faɗin duniyar nan. Bari in je in turo Hajara ta kai ka ɗaki. In ya so zan duba kaya a cikin kayan Ismail a kawo maka. In ka huta sai mu ci gaba da tattaunawa. Na gode Hajiya. Na yi jimami kwarai tun da je labarin mutuwarsa. Dole yana da zafi, musamman ma in na tuna da shi marigayi yana ɗaya daga cikin mutanen da kike so a cikin zuciyarki. Su uku ne wanda sansa ba zai taɓa gushewa a cikin zuciyata ba, kuma ko da ba sa duniya babu wanda zai iya maye gurbinsa a cikin zuciyata. Abbana, ummata sai kuma Ibrahim. Kada ki faɗa haka Aisha. Na yarda ba za ki taɓa samun kamar umma da abba ba, amma ni ina da yaƙinin ina miki so fiye da sanda Ibrahim yake yi miki. Bambancin kaɗai shine ba na son ka, kuma ba na ra'ayinka. Babu yadda za a yi soyayya ta zama rayayya in har babu amincewar sassan biyu. Ni ina son ki Aisha, kuma na ƙudura aniyar neman soyayyaki da ƙarfin addu'a da kuma duk ta hanyar da zan iya, kuma ba zan taɓa kwance wannan aniya tawa ba har abada. Za ka sha wahala har ƙarshen rayuwarka. Idan ma akwai wanda zai samu wajen laɓewa a zuciyata kusa da inda Ibrahim ya kwanta, to kai baka ciki, saboda bana yin ka ko da na sakon ɗaya. Allah ya ji kanka Ibrahim. A duk lokacin da na tsaya kusa da shi, farin ciki ne ke lulluɓe zuciyata, amma kai a duk lokacin da na ganka raina ne ke daɗa ƙuna. Haba Aisha, haba Aisha, wai me ne miki ka tsane ne Aisha? Me ne miki Aisha? Ka manta da abin da na faɗa maka? Babu yadda ban yi da kai ba ka kyale ni, amma ka ƙi. Tun ƙinka na ɗan ƙarami har ya girma ya mamaye duk wani gurbi na ƙiyayya a cikin zuciyata. Ina son ki, ina son ki, kuma ba zan daina son ki ba har abada. Ismail, barka da dawa. Ya gajiya. Kana zaune a nan, ai Hajiya ta ce mun ai kana nan ciki ai.
dama zuwa ne in faɗa maka, ta ce min kana buƙatan ko me kake buƙata ka faɗa sai amma kakka ji wani kunya ko wani nauyi, ko ba haka ba? A'a, ai ba wani abu wallahi. Ai gaskiya kun kyautata min, ya kyautatawa. Kun bani ci, kun bani sha, kun bani masauki har sutura na sawa. Kun kyautata min ƙarshe, sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Ahmad, ina cikin wani yanayi, ina cikin wani hali wanda ko na goyi ne na samu, kai ko mahaukaci ne zan iya faɗa ma halin da nake ciki, inda yana da wani abu da zai iya faɗa mu. Wataƙila a dace na samu maganin baƙin cikin da yake damuna. Don na lura da yanayinka, yanayin natsuwarka da iliminka, na lura za ka iya bani shawara. Shi sa na ce bari in faɗa maka. Bana ce bani da shawarar da zan baka ba, har sai na ji menene matsalar taka. Fitina. Ahmad, fitina ta so. Irin fitinan nan da ke zuwa ta haƙe zuciya, ta hana ta sakat, ta sa mata damuwa, ta sa ma hawan jini, irin sannan mai buga zuciya. Subhanallah. Me ya ja maka wannan abin haka, Ismail? Na yi nisa akan son wata yarinya, irin nisan nan da kwata-kwata ba na jin ma kira ne, sai dai ita kwata-kwata ba ta ma sona, ba ma ta ra'ayina ne ko kaɗan. To ai wannan abu ne mai sauƙi ai, a karkato da hankalinta ta soka so irin wanda ba a taɓa jin labarin shi ba, ko da a fina-finai ko a littattafai. Amma idan za ka iya bi na zuwa garinmu, saboda mahaifina zai iya share maka hawayenka, ya sa ka kai dariya cikin lokaci kankani, ya haɗa jininka da abin sonka. Ba gane abin da nake nufi ba. Yarinyar nan ta yi nisa a cikin babin tsanata ba, ta tsane ni kwata-kwata, ba ta son gani na ma. Na fahimce ka, na gane duk abin da kake nufi. Dan dai baka san waye mahaifina bane, shi yasa kake mun musu. Yawwa sannunku. Na gode muku samari, kuma wannan abin da kuka yi na gode kwarai da gaske. Ku ne gishirin siyasa, duk wani ɗan siyasa da ba za ku yake rawa. Na gode kwarai. Saboda haka ku dan saurare ni kaɗan anan, in dauro zai zo sallame ku. Na gode. Wallahi yawan kukan nan da kike zai iya ja miki ciwo. Ki duba yanda idanuwanki suka kumbura, Aisha. Wa alaikum salam, san da zuwa Alhaji. Lawan Haja. Lafiya lau, inda raro kun dawo? Wallahi. Waye kuka take? Wallahi tun daga lokacin da aka kawo labarin rasuwan nan har yanzu bata huta ba ko na minti daya. Kullun daga kuka sai tagumi. Ni ban ga dalilin da zaki tsaya ki tafi ba ta hakuri ba. Ki kyale ta kukan magani daga nan zuwa baɗi za ta yi shiru? Ni wallahi babban abin da ya fi damuna shine da ta ƙi sauraron kowa. Ka duba yaron nan Ismail dan mutunci, babu irin nacin da bai nuna ba, amma sam ta ƙi. Tun da ta ƙi ai shikenan sai ki rabu da ita. Ban ga abin da za ki ringa ba ta wani hakuri ba. In haka ta dawo da shi ta aure shi mana, ko kuma ta aure gawarsa mana. Kin ga ni fa dama yaron nan gaba ɗaya fa ni fa baya gama na fa. Bai fa dace da ita ba ko kaɗan. Ki ɗauki abinci na ki kai mun ɗaki. Ba zan iya ci a nan taimaka na gaci. Ba da lokacin yin wani rarrashi. Kin ji ko? Har ka zaɓi na ne a gaba na ne. Ba abin da ya dame ni.
ina abokinka? Na bar shi ya shiga wanka kuma Allah sarki, ga saurayi har saurayi, ga iya saka kaya, duk ka kure kayan da suke cikin akwatinka. Ka karar da turare ya fi kwalba 50, amma ka kasa samun soyayya Aisha. Ai Hajiya sannu baya hana zuwa, sai dai za a daɗe ba a je ba, kuma ina son faɗa miki insha Allah Aisha ita ce uwar jikokinki. Ni ko baka iya magana mai daɗi ba ne? Ni? Ai da a ce iya zance yana kawo mai cikin gida, ai da Aisha ta daɗe a cikin nan gida. Ka samu ƙarin yi maka addu'a kuma Ismail. Sai mu duƙufa sosai, kuma da ƙarin ƙarfin gwiwar addu'ar mahaifiya da yardan Ubangiji, Aisha za ta zama matarka in Allah yarda. Na gode sosai Ahmad, tun gama yanzu ga ka, ai ina ga tashi za ka yi mu fita gaba ɗaya kurin. Wataƙila idan ta gani da kai ta ɗan sakan mun fuska ta ɗan mun magana inda zan ɗan ji daɗi. Gaskiya ne, ya kamata ku fita tare. Tunda ka samu sauƙin gajiya, ya kamata ka fara neman ɗan uwanka. To umma, Ismail, sai mu jan ga Aishar ta kamatar ka in Allah yadda. Insha Allah. To a da lafiya. To a da sai mun dawo. Na jima ina farautar sa. Ji nake idan har ban auri wannan yarinyar ba, zan iya rasa rayuwata. In Allah da za ka aure ta, sai dai idan farin ciki na kisa kuma ya kashe ka ta. Wai, me wannan ne ka? Wata yarinya ce sarkin naci. Ta nace min yarinya, ni tunda ta bani shi ma ni ban ma kula shi ban yi ba. Amma kwa duk wanda ya baka wannan abin, tabbas kana da muhimmanci a gurin shi ba kaɗan ba. Ha to ga na ko dai kana so ne, idan kana so ne to gashi nan ka ɗauka, don ni dai ba abin da zan yi da shi. Yawa dai wannan abin da ya ai bai kamata ka yi kyauta da shi ba. Na yi yariyar nan ta rabu da ni taki. Na yi ta rabu da ni taki. Ta mayance mun, ni ban taɓa ganin mace mai naci irin ta ba wallahi. To ai da so na jin roƙo, da kai ma roƙon da kake ma Aisha da ya yi tasiri. Saboda haka kawai hakuri za ka yi ta ci gaba da jarraba sa'arta. Ba wani uzuri da zan yi mata, farin ba na son ta, ba ran kuma taɓa son ta ba. Sannan bayan labai. Yawa barka ne. Yawa ina gaji. Na zo wurin Aisha ne. Ai na gane ka. Ai na ga zuwan ka jiya. Dama zuwa ne dai in gaya maka cewa dai ta fita wallahi ba ta nan. Ta fita, ta yi tafiya ne? Ba tafiya te ba. Tana gari. Amma na dai ji direba yana cewa zai kai ta gidansu Samira. Gidansu Samira. Ƙawarta Samira. Oh, wannan Samira ƙawarta din nan? Kwarai da gaske. Na santa. Can gidan ta je? Amma ina wancan ɗayan mai wannan gadin nan yake ne? Aini na canje shi. Yau ne ma sati na guda da kama aiki. To shikenan. To bari in je gidan Samira sai na dawo. To shikenan. Subhanallah. Wallahi da ina da iko da kaina, da na bar maka garin nan. Assalamu alaikum. Na yi sa'a ba mai saɓani da ke ba, don yanzu daga gidanku nake aka ce min in zo kina nan ana. Ismail san da su. Yau sannu Samira. Ismail, wace ce Aisha ne daga ciki? Ga Aisha na abokina. Aisha, ina wuni? Kai da kuka kawo ta?
ni da wani abokiya ne Ahmad. Mun zo da shi ne to tun ɗazun ya tafi gida ya je Hajiya bayanin abin da ke faruwa. Ismail, ina ganin lokaci yayi da ya kamata ka rabu da yarinyar nan haka. Tunda har ƙiyayyar da take maka zai iya zama sanadiyar rayuwarta. Ni dai na iya bakin gwargwado na in ga ta karkato da hankalinta kanka, abin ya citira. Ismail, ka tafi gida don ina jin tsoron ta farka ta ganka a kusa da ita. Umma, na tabbata ba wai ganina da ta yi bane janyo faruwar wannan abin. Na tabbata. Shi ne mana Ismail, to me kake zato kai? Ni dai na san 'yata ba ta da aljanu a kanta, kuma ba ta da ciwon farfadiya. To shikenan Umma, Allah ya ba ta lafiya. Jikin nata har yanzu bata farka ba. Hankali na ya tayi sosai Ahmad. Ina jin tsoron kada in rasa Aisha. Wai me ya same ta ne? Ba wanda zai iya bada wannan ansan tambayar a cikin mu. Amma ina fita da ta. Wannan abin da ya faru da ita yana da alaka da mutuwar tsohon saurayinta. Dan na san da ta kira sunansa kafin ta faɗi. Allah ya ba ta lafiya. Ya kamata an jima mu je mu duba ta. Ya kamata mu san matakin da za mu ɗauka a kan yarinyar nan, saboda na lura da ita yanayin ciwon nan nata akwai damuwa gaskiya. Wato na yi tunanin in cire hannuna daga dukkanin al'amuran yarinyar nan, domin duk irin yanayin da ta samu kanta a ciki babu wanda ya ja mata face ita da kanta. Haba Alhaji, ya za ka faɗa haka a daidai lokacin da take da buƙatar kulawarka da nuna mata ƙauna? Na zaɓa mata hanya da nake ganin hakika in ta bi ta za ta kai ta gaci, amma Aisha ta ƙi ƙase ƙasa ta watsa min ƙasa a idanuna. Your Excellency. Barka da zuwa. A lafiya lau sa. Lafiya lau. Bismillah. Bismillah. Barka da zuwa. Bismillah. Bismillah. Bismillah Excellency. Bismillah. Bismillah. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Alhamdulillah. Yaya aka ji da jama'a? Jama'a alhamdulillah. Gaskiya ne. Muna nan muna ta fama da su sai dai hakuri. Na, alhamdulillah. Ya magana siyasar taku? To, Your Excellency, dama yana daga cikin abin da sa ji daɗin samun damar zuwanka, saboda a gaskiya ni dai ina da matsala da wannan takaratawa. Jerin matsala kuma? To, shi gwamnan wannan jiha tamu wato yana da nashi dan takarar, don haka sai zamana an tirsasa mana akan cewa sai mu janye babban masa. To wannan shine ni babban matsalar tawa. Ya yake a wajensa shi wannan dan takara? Yana daga cikin kwamishiyoninsa ne. To ba komai, zan yi masa magana. To Allah da zan nuna masa cewa jam'iyya tana da bukata a kanka. To idan ma ya ƙi, karka damu, akwai taro da za a yi na ƙasa wanda za mu tilasta shi ya yi, kuma ni nake shugabantar wannan taron. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai gudumawa kaɗan da nake so na baka. To ba yawa, miliyan 200 ne domin a ɗan fara shirye-shirye. Your Excellency, na gode ƙwarai wallahi. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode. Lallai, yau mai girma gwamna ne da kanshi a gidanmu? Yau har abu mamaki ne gani na a gidan naku hajiya. Ko dan ke da mai gidan ki kun ki zuwa gun da nake. To barka da zuwa. Ina wuni? Lafiya lau.
Ya karatu? Ai ta kammala karatu ai. Tintin. Ba gane ta bane? Ban gane ta ba wallahi. Aisha ce ba. Wacce ka rada wa suna duka mun haife ta. Aisha ta girma haka? Ware da gaske. Ah. Ada sai dai kawai mu ji mun nayi jika. Gaskiya ne. Ai Your Excellency wato ba dan ni ban ma nutsu da masu zuwa wajenta ba. Ai da ni kaga takarda ga ita. Gare kuwa. Ce irin natsuwa kuma. To Your Excellency ni wanda suke zuwa din ne ni kima su gaskiya ba ta kai ba ni ban nutsu da tunanin su ba a ce wai kamar su sun zama su da kan gwamna sun aure yar gidan gwamna a waziri ba. Gaskiya ne. To ka gani yadda haka ma gashi nan baka gane ta ba. To abu mamaki ne kin san yadda fafutukar rayuwa take. Gaskiya ne. Ayyuka sun yawa kai. To shikenan mun gaishe ka bari mu koma cikin mu baka wuri ka dan samu ka sha ruwa ko? Ai da yake ba ma yau zan ina nan. Ai da shike ma wato al'amarin da sai dai godiya ubangiji. To ai ina gani kamata idan tunda Nasir very soon zai zo. To sai ya zo ya same ta su daidaita su daidaita sai an haɗa su aure ma. Your Excellency ai ni ba da wani ta cewa akan wannan. Ba da ta cewa duk abin da ka tsara Your Excellency ai ya mun. Just go ahead. To shikenan. Ba wanda ba ta kamata mu. To madalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani Aisha. Yawa sanu. Bismillah mana. Ni ba zama ya kawo ni ba. Ki saki ranki mana. Amma lafiya dai ko? Lafiya ce ta tuko ni ta kawo ni nan. Inda ban da ita ba za ka samu damar gani na ba. Gaskiya ne. Allah ya kara miki lafiya. Domin shine buri na lafiyarki. Da Allah wai tilasta maka aka yi ka zo lallai ka nemi aure na ko kuwa dama kana da ra'ayin haka ne? Aisha, me yasa kika yi min wannan tambaya? Amsar ka nake bukata ba tambaya ba. Gaskiya ne. An umarce ni da na zo na ganki. Kuma da na ganki sai na san cewa lallai mun dace da juna. Kuma ra'ayina ya amince da abin da aka min zabi a kansa. To amma da ka gani yanzu da baka amince da ni ba fa. Gaskiya ne. Amma ba na tunanin haka. Dan da ganinki na tabbatar kina duk wasu kyawawan halaye da ya kyauta a zauna da ke. Abin da nake so ka sani shine kamar yadda zuciyarka ta kwadaita da ni haka ni ma tawa zuciyar ta kwadaita da wani lokaci da yawa. Saboda haka ina so ka taimaka ka kyala zuciyata ta sarara mu ci gaba da zama ƴan uwan juna. Amma akalla dai Aisha ai akwai halacci. Kaga ya ishe naka ni zan koma ciki. Hakika ina zaton na samu matar aure ba, amma kuma ga irin matsalar take neman faruwa da lamarin. Amma wannan bai kamata ya hana ni ci gaba da neman muradin zuciyata ba. Kai ne na wani
ki saurara, kalmomin cikinsa ba kwara, na nusashe kiki yo lura, in kin yo kure ne miki gyara, ni kuma a zuci san kina tara, in kin bi ni babatun kwara kin ji yar uwa. Waye na waza na ɗauka lamari na duniya gane mai san ka da gaske sai jalla rabbana. Ga maza guda uku sun zo guda uku, ni ɗaya na sa zuci kai ɗaya na sa zuci. Ki zaki dauka lamari na duniya gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana. Na ji batun ka na yi mamaki, a hau doki fa sai gidan sarki. Kai ka matsa na baka mamaki, ka ga wuya ko ba a ce naki. Ni ban san ka na faɗi kaki, na yi zaɓe na zuciya ta ga gwani guda ɗaya. Kai ne na wani amince lamarin ka na sani, kai ne mai sona da gaske, kai ne guda ɗaya. Saurayi ne ba ta yi zuci, kai ga zo kana ta yin kunci. Zo na raɗa maransu zai ɓace, a ana ga ɗayan yana ta yin kunci. Da ni da ke babu bambanci, Shi yasa na sanya ka zuci kan zamo ɗaya. ni na ki zaki dauka lamari na duniya gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana. Kai ne na wani amince lamarin ka na sani, kai ne mai sona da gaske, kai ne guda ɗaya. Ni na ki zo ki dauka a maza guda uku gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana. Kai ne na wani amince lamarin ka na sani, kai ne mai sona da gaske, kai ne guda ɗaya. Ni na ki zaki dauka lamari na duniya gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana. Kai ne na wani amince Lamari na duniya kai ne mai sona da gaske, kai ne guda ɗaya. Ke abin da kika wa Nasir je kin kyauta kenan? To bi kyauta ba. Kuma ina so ki sani Nasir dan uwanki ne. Duk waɗanda suke zuwa wajenki ni a wajena ba wanda ya fi Nasir kasancewa alheri a gare ki. Da haka ina so ki bi shi a hankali ku fahimci juna. Kin ji abin da na gaya miki? Kin ji abin da na gaya miki? Eh, naji. Iyayensa kuma za su zo domin jaddada magana auren ku.
Ke, ya kowane shi abinci ke kuma kin shiru? Zan ci. Ki daina jin kunyan mu. Mu iyayenki ne ba surukanki ba ne. To ba sai mu tashi mu ba su gurin ba? Yawwa. Alhamdulillah. Hajiya wato Allah shine abin godiya. Yanzu ba abin da ya rage mana kawai sai fatan samun nasara. Ta me fa Alhaji? Yo ai ya riga ya samu mai girma gwamna ya masa bayani kuma gwamna ya amince da ni tawa takarar. Shi kuma ya bani gudunmuwa har ta naira miliyan 200. Miliyan 200? Miliyan 200 fa. Ta lalle ya cancanci yabo don ko mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne na gaske kam. Mutumin kirki ne. Wato wannan ne ya sa ma na ce to ni na riga na yanke hukunci idan ɗansa Nasiru ya dawo to zan haɗa shi da Aisha. Saboda in dai haka shi ma na san ransa zai fari dama kuma shi ne zo da tunanin haka ne to Allah ya sa su fahimci junansu Alhaji. Sun fahimta ma. Allah na tuba. Sun fahimta ma. Alhaji karka ce haka ka san halin yaran yanzu fa kai kana ganin ga wanda ka zaben musu to su kuma a wurin su watakila akwai wanda suke so daban. Alaikum salam. Alaikum salam. Yawa. Dawo. Ke Aisha. Na san dai cewa zaɓin da na yi miki shine daidai da ke ko? Abba ni har yanzu zuciyata ba ta amince da bakuncinsa ba. Kuma ni bai kwanta min a rai ba. Kai wannan fa ya zama wajibi fa sai fa ta karɓa fa ko da zai mata garwashi ba. Ke tashi ki bar waje. Ya zama shirme da shashin kenan wai roƙo a gidan kurma. Yanzu Ibrahim kana shirin rabuwa da ni kenan? Ba haka bane Aisha. Amma yiwuwan hakan ina ga shi ya fi zama mana alkhairi shi ne kuma zama mana mafita tsakanina da ke. Idan so ya zama wani bangare na gudanarwar rayuwa to ina so ka sani daga ranar da ka rabu da ni rayuwa ta tsaya. Ibrahim kana raina kuma ba zan taɓa goge ka ba. Kwatankwacin abin da kike ji a cikin zuciyarki haka ni ma nake ji. Ba zai taɓa kuma gogewa ba saboda kin riga kin shiga cikin tarihin rayuwata tun ina rayu haka zalika ko bayan raina. Ka daina faɗin haka Ibrahim. Tarayyata da kai ta ruhi da ruhi ce wadda ke wakana a yayin da jini ke gudana zuciya ke bugawa. Ki haƙuri Aisha, amma na samu rauni a cikin zuciyata, amma ki sani kina cikin raina ba za ki taɓa fita a cikin raina ba har abada. Ya zama jazaman sai ka rabu da Aisha don Aisha ba matarka bace ba kuma za ka taɓa samunta a matsayin matarka ba. Kai wai ba kai bai na ce da kai ka turo da magabatanka amma ka ƙi. Wannan ya alamta min kenan cewa kai baka da su. To dan me yasa ka rinka kokarin sai kai tarayya da yarinya take alfahari da tsantsanta na uwa da na uba wanda kuma kai ba za ka iya alfahari irin nata ba dan baka da su. Kana ji na?
daga yau kada in sake ganin sawayenka a cikin gidana